أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وآله وصحبه وسلم. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yan uwa musulmai, barka mu da sake saduwa insha Allah. A yau za mu ci gaba da darasinmu, za mu karanta aya ta gaba. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuskuren da ake ga samu a wannan aya suna da yawa, kurakuran da aka yi cikin karatu wannan aya suna da yawa, amma kuskure da farko wanda za mu nuna yanzu ita ce waɗansu mu suna ce iyyaka na'budu ba tare da shaddan ya na iyyaka ba. Waɗansu suna ce iyaka ba tare da sun yi shadda, kuma alhali an rubuta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Waɗansu suna ce wa iyyaka nasta'inu ba tare da sun yi shadda ba. To wannan kuskure ce ba. Allah ya sa a gane a gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.